Assalamu alaikum. Lalle dan fulana akwai matsala kenan. Lalle wa dan fulana akwai rigima kenan. Lalle akwai matsala kenan da ganin gayin nan na san sai sun ci abincin nan. Ka je ne haka. Yunwa nake ji kaman na hango dan fulani kuma wallahi yunwa nake ji kaman da ci abinci. Ka san dan fulani na bawa kan wannan sabon ne. To ka banni kawai in je ta abincin nan ya kake gani? Shikenan shige mu. To mu je. Yanzu dan fulani duk amana da ke tsakanin mu da kai ni za ka hana abinci. Ni za ka baro abinci ka manta wane ne ni? Ni za ka hana abinci. Dan fulani ni za ka hana abinci dan fulani ni za ka hana. Kana ganin zai ciwu ne? A dan fulani ba zai ci. Wuce. Wuce.